danna subscribe, kana ka danna mana alamar kararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum ƴan uwa, barka dai. Alhamdulillah, zan yi muku bayani yadda za ku samu kuɗi kyauta a online. Gashi nan, wannan bitcoin ne. Yadda za ka samu kuɗi in ka yi registration. Bari in danna wajen registration ku gani. In ka danna nan registration, za ka sa username ɗinka. In ka sa username ɗinka, sai nan kuma za ka sa email ɗinka. In ka sa email, nan kuma za ka sa passport naka wanda kake so, kawai ko nawa ne ma. Bari in sa nawa 1. A ƙasa nan ma aka sake sawa. Sai ka sa wannan number nan guda 4 nan. Sai ka danna registration. Okay, sorry, username ɗin wani ya ɗauka ya ce min. Bari in sa username ɗina. Kowane za ka yi, wanda dai za ka yi login da shi. Ko kuma in sa Muhammad 1. Kunga you are successful registration and can start working. Kaga babu yayi registration, yanzu zai fara aiki. Kaga in ya shiga ma haka, za ka ga nan 0, nan ma 0, nan ma 0. To kaga start within wannan, in ka shiga za baka wannan link nan, wannan link nan za ka tura wa mutane. Duk wanda ka tura mishi ya yi registration a karkashinka, to nan zai zo ya zauna. Idan aka samu mutane 40, za ka cire kuɗinka ko nawa ne ma. To za ka shiga nan start within wannan. In ka shiga start within, za a baka wani aiki ne za ka yi. Aha, ka shiga nan. To wannan namban guda 3 nan da wanda kuka gani nan, za ka danna ka sa wannan wajen nan. Kaga haka, sai ka sa 695. In ka danna, kaga ya tafi, ya canja mu. Ka duba, an bani $2 kenan. Sai ka danna 834. sai ka danna. Kowane dannawa za a baka $2. Kaga zai zama 4. Kaga $4. sai ka danna 292 596. a haka, kaga an bani $8. a haka zai zama da yawa. Za mu yi bidiyo yadda za ka cire ma. Kaga wajen withdraw, idan a mutanenka na tsakiyar nan 0 na tsakiyar nan, idan sun cika 40, to za a baka a kwanakin da za ka cire wannan kuɗin naka. Mun gode. Za ku samu link ɗin a description ko kuma a farkon comment.